Hello everyone, welcome to another lesson in our new channel called Al-Natija TV. A channel that we open in order to share the little knowledge we have with you in English. Today is a continuation of the first one we did before, and we are going to see and find out where this simple present tense is used in our speech and writings. Simple present tense is used in seven areas. Number one, present action, when we are trying to express an action that takes place now or today, something that is done now or today, something that the time is not yet out. I come to school today. I go to school today. My mother cooks today. My father travels today. My children play now. Number two, habitual action, something that becomes like a habit. I go to school every day. My mother cooks at home. My junior brothers and sisters play together. Then habitual repeated action, which is so related to nature, something that repeats itself. The sun rises in the east, or the sun sets in the west. It rains heavily in August. Number four, divine words, when we are trying to express an action that comes from either Quran or Bible. When we are trying to give an expression which God says, we use simple present tense. God says in Bible, God says this in Quran, or this chapter says, or these verses says. Number four, commentary, when we are just talking about the games at the time of taking place, we use simple present tense, not present continuous tense. People feel that they can use present continuous tense, using am, is, are, plus ing, which is not true. We cannot use am, is, are, or ing when we are expressing an action in the games presently. Number six, universal truth, when we are trying to express something that is accepted worldwide, something that is true everywhere in the world. For instance, man dies every day and man is born every day. Number seven, pure charity, when there is an action on timetable or something that is already programmed or something that is already arranged to take place, we don't use will or shall. We use simple present tense to express such kind of idea. The flight takes up by 10 tomorrow, or the train arrives by 2 o'clock today, or the program started by 9 o'clock today. This is where we're going to use simple present tense in our seven good areas. Now let's go to the rules and find out what are we going to have, what are we going to understand there. Now, rules number one says that it does not use any auxiliary verb. We don't use any auxiliary verb like am, is, are, was, were, and so on, unless in a special area like in passive or instead of in. There we can make use of am, is, are with the present time. Then in instead of in, we can also use am, is, are. But that one is very different from this, because that one is called passive and the other one is called instead of in. So number two, rules number two says that verb do not change when using I, you, we, they. Number three, verb changes with he, she, or it. This is where the problem lies down. This is where students usually have a lot of mistake. They usually use simple present tense without adding s to the verb, es to the verb, or ies to the verb, depending on the verb you use in your sentence. So let's go there and find out, where do you add s? Where do you add ES, and where do you add IES in our writings or in our speech? Now let's go there and find out, where do you add S, ES and IES to the verb, especially when we are using third person singular, that is he, she, and it. Rule number one says that when a verb ends in O, CH, SH, SX, we add ES to the verb. This is only with the he, or she, or it. I go to school today, but he goes to school today. Go change to what? To goes. I watch TV at night, but he watches TV at night. Or she watches TV at night. Watch change to watch with the addition of ES. Then I wash my uniform on Sunday. He or she or it takes washes. He washes his uniform on Sunday. Then the verb that usually ends in X, for instance, I fix my room myself, but he fixes his room himself, or she fixes her hair today. Then the last one, S, if a verb ends in S, I pass my test today in the school, but he passes his test in the school. I pass by your house every day, but he passes by my house every day. Then rule number two says that if the verb ends in Y and it is a consonant before the Y is going to change to IES with he or she or it.
For instance, I cry at night, but he cries at night. We remove the Y and change it with IES. Cry, change to cries. I fly like a fly, but he flies like a flies. I studied medicine in Vary University, but he studies medicine in Vary University. We study law. My sister studies law. Then number three says that other verbs that are very different from the ones we just said takes S. For instance, word like flay ends in Y, but it is a word before the Y, which is A. So there's no need for us to remove the Y. We only add S. He plays football. I buy books all the time, but he buys books all the time. I come to school early, he comes to school early. I cook at home, my mother cooks at home. I travel, he travels. We read our books, she reads her book. So care must be taken to learn that third person singular, he, she, it, do not go along with the verse word without addition of S, E-S or I-E-S. Now, let me just go over there and explain what I've just said in English to make things very clear to our listeners. Akame de na fada a baya, shi simple present tense ana amfani shi a waje bakwai kamar yadda muka lissafa. A present action, shi ne aikin da aka gama yau ko yanzu. Misali, I come now, nazo yanzu, or I come today, nazo yau. Waje na bi present, a habitual action, aikin da ake yau da gobe, kamar muke kullum-kullum, ya zama mana kamar al'ada. Misali, I go to school every day, ina zuwa makaranta kullum. My father travels on Sunday, baba na tafiye-tafiye, ranar Lahadi, my mother cooks at home, baba ta tana girki a gida. Na uku, habitual repeated action, wanda ya fi alaka da abin da ake ganin nature ne, abin da suke maimaita kansu da kansu wanda ba a ganin meyinsu. Kamar fitowar rana, faduwar rana, yin ruwa lokacin damuna, yin zafi ko yin sanyi. Mun ba da misali, the sun rises in the east, rana tana fitowa ta gabas, set in the west, kuma ta faɗi ta yamma. Or it rains heavily in August, ana yin ruwa mai ƙarfi a watan August. Say divine words, in zaka ba da labarin abin da Allah ya ce, ko zaka ba da labarin abin da Qur'ani ko Bible ya ce, ko wata aya dai daga Ubangiji take, shi ma sai dai ka bada ya cikin simple present tense. Ka ce God says in Qur'an, ko ka ce Qur'an says, ko ka ce Bible says, ko ka ce this chapter says, manufa wannan surar ta ce, ko wannan aya ta ce. Sai na biyar commentary, idan ana ba da labarin wasanni a yayin da yake faruwa, ba a sa ing, ba a sa am ko is ko a, kamar yadda mafiya yawan ɗalibai suke ɗauka. Sai dai a faɗe shi a cikin simple present tense. Misali a ce Kanu takes the ball, Kanu ya ɗauki ball, passes the ball to Okocha, ya ba Okocha ball, and Okocha kicks the ball out, Okocha kuma ya buga ball ɗin waje. Sai waje na shida, shi ne universal truth, in za ka ba da labarin abin da duk duniya gaskiya ne, to shi ma za ka faɗe shi a cikin simple present tense. Kamar ce man dies every day, kullum ɗan adam yana mutuwa. Wannan kowa ya yarda, o man, o baby is born every day, ana haihuwar yara kullum. Shi ma nan kowa ya yarda, ko ka ce nurses takes care of patient in hospital, wato nurses su suke kula da marasa lafiya a asibiti. Wannan duk duniya kowa ya san haka ne. Sai na ƙarshe ana kiransa futurity. Kalmar futurity za ta rikikita wasu, ce ai ba ai ba za a yi. To duk abin da ya zama an sa shi a timetable, ko an yi programming ɗin shi, in za a ba da labarin za a yi shi, shi ma ba a sa masa will ko shall, ana faɗarsa ne da simple present tense. Misali, kamar ka ce the flight takes up by 10 tomorrow, jirgin zai tashi da ƙarfe 10 na gobe, or the train arrives by 2 o'clock, jirgin zai iso nan da ƙarfe 2 today yau, ko kuma the lecture start by 2 today. Za a fara karatun ko lecture da ƙarfe 2 na yau. Duk abin da ya zama an yi programming ɗin shi, an sa shi a timetable, in za a faɗi za a yi shi, ba a sa masa will ko shall, ana faɗarsa ne a cikin simple present tense. Sai kuma muka ce to me doka, ta yaya za mu gane da za mu yi amfani da wannan? Sai aka ce ga dokarsa, dokarsa ta farko aka ce baya amfani da auxiliary verb, wannan kowa ya sani ba za ka sa am is a ba. Sannan doka ta biyu sai aka ce verb ɗin kuma baya canzawa idan za ka yi amfani da he ko she ko it. Sai doka ta uku ita ce mai rikikitarwa ga ɗalibai, aka ce idan za ka yi amfani da he ko she ko it, sai ka ƙara ko s ko ies ko kuma es, ya danganta da babin da ka yi amfani da shi a maganarka. Sai muka ba da misali a nan, muka ce idan kalmar ta ƙare da o ko ta ƙare da ch ko ta ƙare da sh ko ta ƙare da s ko x, za a ƙara es yayin da aka zo za a yi amfani da he ko she ko it, ko da sunan ne. Misali ka ce Ado ko ka ce Aisha.
misali I go to school every day ina zuwa makaranta kullum amma idan he ne ko shi ko shi sai kace he goes to school every day idan nace I watch TV at night ina kallon television da dare idan he ne ko shi ko shi sai ka kare yes kace he watches TV at night sai doka ta biyu canji na biyu aka ce idan kuma babu kare da why sai kuma zama baki ne kafin why ba wasali ba to ka cire why ka sa IES a maimakon why din amma shi ma a he da shi da it ba a ka canzawa a ai da you da we da sai da haka nan zan yi cewa I cry now, nayi kuka yanzu, you cry now, kai kuka ko kin yi kuka ko kun yi kuka yanzu, we cry today, mun kuka yau, or they cry every day suna kuwa kullum. Amma nazo he ko shi ko sai ce he cries now or she cries today or it cries every day. Haka nace I fly like a fly, nakan tashi sama kamar kuda, or you fly like a fly, kakan tashi sama kamar kuda, we fly like a fly, mukan tashi sama kamar kuda, ko they fly like a fly, sukan tashi sama kamar kuda, amma mun zo he ko she ko it sai da mu ce he flies like a fly, she flies like a fly, or it flies like a fly. Sai da ƙarshe idan kalmar ku sauran kalmomi wanda suka saba da wa'annan na ɗaya da na biyu su yake cewa other verbs su kuma ana ƙara musu x ne me ka sauraro zai ka cewa kalmar ta ƙare da y amma an ƙara s dalili shine kalmar ta ƙare da y din wasali ne kafin y din idan kalmar ta ƙare da y kuma wasali ne kafin y din ba a cire y din sai dai a ƙara s dan haka kalmar play sai a ce plays kalmar buy sai a ce buys sauran kalmomi kamar come eat sleep duk sai dai a ƙara musu s I come to school now he she it or it he comes to school now she comes to school now inace we cook at night he ko shi ko isa ce he cooks or she cooks ko it cooks at night wannan shine takaitaccen bayani akan wannan kuma zamu dora inda zamu ci gaba mu nuna ya ake yin korewa a ce ban yi ba yau ko ban yi ba yanzu ko kuma ba na yi kullum wannan shi yake cewa negative statement wanda insha Allah yanzu a kawo shi a kawo kuma tambaya question guda biyu shin nayi yau shin ban yi ba yau shin nayi yanzu shin ban yi ba yanzu shin ina yi kullum ko kuma shin ba na yi kullum wannan sake cewa positive and negative questions mai sauraro inda yana tare da mu zai ga yadda ake amfani da wa'annan insha Allah